Hausa, Hausa, Hausa ne ni. Hausa. Eh, Bahaushe ne. Hausa. Eh. Ah, wai wannan ba shi lama haka kawai. Wai gidan naku ba waje ne. Ba nan. Eh, wai ba da labule yana nan. Ba nan. Bai nan. Labule ba nan. Ah, ba to ka za ba kasa. Ah, babu. Babu. Eh. Sai ke mai rabi ya ce wa. Eh, eh. Dai dai da ce wannan gona ta. Okay. Waye da shi ya doya. Eh, da wake ta marko ba ne. Labule wai cike. Ba nan. Wato baya da ciki ko? A baya. To shikenan sai an jima. To shikenan. Yawwa iya.